Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. A yau ne muka samu wani bidiyo na jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda wata budurwa take rungume shi a gurin fati. Hakan ya faru tsakanin mawaƙin da budurwan ne a daidai lokacin da yake rera waƙarsa ta jaruman mata. Faruwar hakan ya janyo cece-kuce a cikin al'umma, inda mutane suke ganin hakan bai dace ba, amma wasu daga ciki sukan yi mata uzuri da cewar soyayya ce ta sa ta aikata hakan. Kafin mu kai ga nuna muku bidiyon, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.